Allah sarkin iko, a duk inda yake, Allah yakan yi halitta da za ta iya bai ma kowa mamaki. Saboda me? Yanzu idan aka ce maka wannan yarinyar ƙaramar yarinya ce ba ta kai shekara 20 ba, za ka yadda? To wannan yarinyar an haife ta ne a wani yanki na Afirka. Ka dubi yarinyar 'yar shekara 19 daga ƙasar Sudan ta kudu, ƙasar da ta ɓalle daga Sudan ta sami 'yancin kanta a kwanan nan, wacce ta fi kowace mace tsawo a nahiyar Afirka. Idan aka ce maka wannan shekarar ta 19, za ka yadda? Amma kalli girmanta, kuma bincike ya nuna shekarar ta 19 ta fi kowace mace tsayi kuma a Afirka a binciken da aka yi. To Allah ya samu dace. Muna so ka danna mana subscribe. Idan kuma ka yi subscribing channel ɗinmu, muna so ka yi like ka sharing bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwa tura maka videos masu mahimmanci irin wannan. A wannan channel tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV.